Ƙalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ashe dama Adam Zango ya taɓa yi wa Nafisa Abdullahi ciki? Ku biyo ni domin ku ji asalin gaskiyar batun. Sannan kuma maluma da dama sun caccaki Nafisa Abdullahi kan kalamanta. Na jahila, bata san addini ba, bata san duniya ba. Bari mu ba ta amsa a duniyance. Na farko ita dai ba kowa bace ba. Ko a Jos ita ba kowa bace. Kamar dai yadda kuka ji maluma da dama sun caccake ta ta hanyar da ta dace da ma ta hanyar da bata dace ba, inda wasu suke kiranta da karuwa, yayin da wasu suke kiran Nafisa Abdullahi din da wacce bata san me take ba, har ma wasu suna zargin cewar ita din tana aikata zina ko kuma ta kasance yar lesbian ce. To shi ma dai wannan saurayin ga irin zargin da yake wa Nafisa Abdullahi, inda ya fara da cewa Nafisa Abdullahi, wai ba ke ce kwanan nan kika yi mutuwar son Adam Zango ya aure ki ba? Ba ke ce rikici ya kai ga har kin fito duniya kin ce Zango ya miki ciki ba? To wani mara memory ne zai aure ki? Ai dole ki kushe aure. Haka Doc B ya ce, ma'ana dai DOC B ya faɗa wa Nafisa Abdullahi, sannan ya karfafa zargin shi ma kan cewa Nafisa Abdullahi ta kasance tana aikata abubuwan da basu dace ba a bayan fage, ma'ana dai kai tsaye ya zarge ta da cewar ita din ta fito duniya ta ce Adam Zango ya mata ciki, sannan kuma still ya kara da cewa ko ba haka ba to dole Nafisa Abdullahi ta kasance ɗayan biyu, ko dai ta kasance tana aikata zina ko kuma ta kasance ɗaya ce daga cikin ƙungiyar 'yan lesbian na mata, domin ko in dai ba haka ba babu yadda za a yi ta fito duniya ta dinga kushe aure. Wanda idan ba ku manta ba, Nafisa Abdullahi ta fito kafafen sada zumunta inda ta bayyana ra'ayinta kan cewa ita bata ga wani amfanin aure ba face bautar da mace a gidan miji, wanda ta ce wannan shine amfanin aure, in dai kuwa haka ne aiko aure ba shi da wani amfani. To bayan haka ne maluma da dama suka caccake ta har da masu tsine mata, mutane dai kalamai kowa da irin kalaman da yake yi akan waɗannan abubuwa da Nafisa Abdullahi ta aikata. Sannan still bayan faruwar duka waɗannan abubuwa, a ƙarshe dai mun ɗanyi wani gajeren bincike inda muka samu result kan cewar dangane da masu zargin cewa Adam Zango ya yi wa Nafisa Abdullahi ciki da kuma wannan zargin da bawan Allah nan ya yi a Facebook, duka gaskiyar batu zance ne na kanzon kurege, domin bayan binciken labarin da muka yi step by step mun gano wata amsa guda ɗaya. Amsar ita ce, lokacin da aka ke zargin Nafisa Abdullahi ta bayyana cewa Adam Zango ya mata ciki, mutane da dama sun bayyana cewa hakan ya faru ne a cikin wani fim, wanda kuma ma ba Adam Zango ne fito a fim din ba, Ibrahim Mai Shinku ne, wanda fim din an yi sa ne yau sama da shekaru kusan 6 da suka wuce a baya. Wanda idan muka yi duba da la'akari da irin waɗannan abubuwa, za mu ga cewa zargin Nafisa Abdullahi da ake yi kan cewar ta ce Adam Zango ya mata ciki ba batu ne na gaskiya ba, kuma batu ne wanda za mu iya cewa a fim ya faru, kuma kun san komai yana iya faruwa a fim sakamakon not life ne, ba rayuwa ce ta gaske ba. To wannan dai shine gaskiyar batu kuma a dangane da binciken da muka yi, shi kuma sanin gaibu sai Allah kan cewar wai Nafisa Abdullahi yar lesbian ce ko kuma tana aikata zina, wannan ba mu sani ba, kuma ba za mu bayyana muku abin da ba mu sani ba, domin sanin gaiba sai Allah, kuma a ranar gobe kiyama Allah zai tsaya da mu da ita ya mana hisabi, don haka kuwa abin da bamu sani ba ba za mu faɗe shi ba. Wannan dai shine ƙarshen labarin namu, sannan mun gode sosai. Sai dai kar ku manta ku taɓa alamar subscribe a cikin wannan gida namu mai albarka, sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa a wannan tasha ta Abadan Vlogs TV.